'Yan Nijar mun bambanta da 'yan fariya. 'Yan Nijar amana gare mu gangariya. Ka taba Nijar na daina in maka dariya. 'Yan Nijar ni na san ko ka kushe mu. A gidanku akwai masu alfahari da mu. Nanaye ni kan bana nanaye. Ta makale wata waka ma cikule. Ga gani yaro ne na garin Tawa. So uku zan kaku a garin Tawa. Yare na maida shi kamar nawa. Bayana ƙaryan ku ga bayana. A kawo su in bi su in tattaka. Labari take bani kamar BBC. Komi tace da ni in ce mata CCC. Sai ƙarya ke da baku da ko sisi. Dan canji ta tambaye ni in ce ko sisi. Ƙaryarki kimini walakanci.